Nadamu Dake. Nadamu Dake tamkar raina. Nadamu Dake tamkar raina. Nadamu Dake tamkar raina. Nadamu Dake. Haba Salim, ya zaka yi haka? Dazun na kalle ka akan mashin, kafin in juya, ka bace ni. Dazun kuma da rana, na ganka ka shiga wannan gidan. Na tura yaro ya kira min Salim. Aka ce min ba Salim a gidan nan. Shi yasa na dawo yanzu. Salim kuma? Ni sunana ba Salim ba. Sunana Kalifa. Kuma ban san wani Salim da kike magana akan shi. Ya za su min haka kuma kai ma ka min haka nace miki sunana ba Salim ba sunana Khalifa kuma ban san ki ba ban taba ganin ki ba kuma wannan kauyen ma da kike gani this is the first time da na so mu zuwa inda na baro na taho nan matsala na baro a can na taho nan anan kuma ba za ki zo ki sami min matsala anan ba kin gane ko dan Allah ki fita a harka ta Salim Salim! Yes! Oh, Malam, make a sakaninka da Kairat. Wace ce kuma Kairat? Ni ban san ta ba. Wacce kuke magana akan ta nan? Ni ban san ta ba. Malam, ya ka faɗa mana gaskiya dan an gaya mana an ganku kai da ita. Look at my eyes, ni na ganka da ido na. Kariya ne? Gaskiya ne. Okay. Idan na fahimce ku, wannan yarinyar da take bi na take cewa Salim? Kware. Abinda na faɗa mata, kuma haka zan faɗa muku. Sunana Khalifa ba Salim ba dan haka ban san ta ba kuma ban taba ganin ta ba to amma me yasa take bibiyar ka to wannan ni ban sani ba ita ya kamata ku je ku tambaya saboda haka ni ba yin da lokacin kaga ku dai bi komai a hankali dan zamu sa ido akan shi sai anjo Haba don Allah wai ke so nawa zan gaya miki ni ban san ki bane kina ta bina na gaya miki ni ban san ki ba kuma ni ba ko ne a garin nan amma dalilin ki gashi har wasu samari su so mu bibiya ta ni ba na son damuwa inda na baro damuwa na baro bai kamata nan kuma ki zo ki kokarin sani a damuwa samari kuma wani irin samari kike ka san su wannan don Allah ke baiwar Allah ke mai ya ce mutum yana ta ce miki shi bai san ki ba bai san ki ba ana soyayya dole ne haba ki kyale mutum mana da Allah mu tafi mu zamu tafi Me yasa kuka je kuka tare Salim har kuka yi addressing nashi saboda yana bibiyar ki ba shi yake bibiya na ba ni nake bibiyar shi au Ato aboki na ya kamata a ce mu kuita wannan gaya. Idan kuka hukunta shi, ni kuma zan hukunta. A kika ce? Kun ga, ya Allah kada ku yi min wasa da duniya ta. Ki hakuri. Ni dai na gaya muku.
kenan bi ba wato Abdul ya dade yana kiwon kare wato yana kiwon abin da ba zai amfane shi ba saboda idan ka dubi shi da wannan yarinyar kaira yana ta bibiyan ta ita kuma tana bibiyan wani wallahi tallahi abin ya bani mamaki ta je birnin ma ta dawo amma kuma ta manne wannan bakon da yazo daga birni ka amma fa da sake saboda abun da zai taba yiwa ba amma fa aboki na akwai lauje cikin nabi di yadda za a yi yarinyan nan ta san gayan nan ko kuma ta san me kama da shi amma ba da miji ko Kairat me kike yi a tsawon wannan daren kuma a daidai wannan lokacin biki je kin kwanta ba Yanzu ma daga gida nake hankali na ya kasa kwanciya har yanzu zuciya na na tabbatar ni da kai ne sanin ina Na faɗa miki cewa ni sunana ba Salim bane ni sunana Khalifa sannan ni baƙo ne a garin nan kamar yadda kika sani amma ban taba rayuwa a garin Mudu ba me yasa kika dage sam cewa ni ne Salim ni ba Salim bane sunana Khalif yanzu sai dan Allah ka tabbatar min ba kai ne Salim ina ba yanzu duk wani bayanin da zan yi miki ba za ki taba fahimta ta ba amma abin da nake so da ke a yanzu ki zo mu je raka ki gida in Allah ya kai mu gobe da safe sai ki same ni sai mu tattauna akan mutum dan Allah fa ba matsala Allah ya kai mu gobe Nadamu dake ma ki dami dani soyayya ce ta rijiki kuma na rijiki soyayya ce wani sa'in sassaka kuka in ta lamunce ma a lokacin za ka sha shani yawa ka ce yanzu da safe za ka tabbatar min da kai ne Salim ina to ga ni na zo a'a ba na ce zan tabbatar miki ni ne Salim ba kawai dai jin ba mu da isasshen lokaci kuma dare yayi shi yasa na ce ki je ki kwanta da safe mai magana ha ba Salim me yasa za ka min haka ka dubi cikin ido na ka bani shaida kwakwaran da zai tabbatar min ba kai ne Salim ina ba ba ni bane ha ba Salim ƙarya bai kamace ka ba Nadamu dake ke ma ki dami dani ka san wani hali na shiga saboda kai Ha ba sani, ba na yin bacci, ba na yin ci. Kullum da kai nake kwana da kai nake tashi. Me yasa za ka mun haka? Nadamu da kai, nadamu da kai, nadamu da kai, kai damu da ni. Kin haukace ne? Ko kuwa fa wuri? Yanzu nan na kalli sai Allah tashi. So ya kama ni. Zato ba Yayi millahani Ban aune ba Ni kin san halin da na shiga A lokacin da nake ta bibiyan ki Kike wulakanta ni To amma Wani irin hali ka shiga Kake ta maimaitawa Tabbas na damu da ke, kuma ke ma kin san na damu da ke. Amma na kasa gane dalilin da yasa kika ki amsan soyayyata a lokacin da nake bin ki da ita. Hakan ya sa na shiga gagarumar matsala a rayuwata. Domin na zamo tamkar wani mahaukaci, ina yawo a kan titi. Babu takalma a ƙafafuna, ina zub da ƙwalla.
ban san inda zan je ba bana gane hagura balle dama na wanda wannan ya sa ni dogon jinya wanda har ta kai ni ga zuwa gadon asibiti mahaifiyata ta yi takeicin faruwar haka sosai domin tana ji da ni ta shiga matsanancin hali duba da irin halin da ni ma nake ciki hakan yasa ta yanke hukuncin tabbas dole sai na koma garin Kano da zama So alhamdulillah abokina kamar yanda kai alƙawari a farkon zuwan ka garin Kano na tambaye ka me dalili dalilin ka na barowa garin Adamawa ka zo garin mu nan Kano ka ce ba za ka faɗa min dalilin ba sai ka huta to ina ganin yanzu dai ai ka huta tunda gashi ana magana satin ka dai yanzu a garin to da farko dai abokin cin mushe ba koyo mai wuka kuma ina ganin da ba da wani ne yemin wannan tambayan a yanzu gaskiya ba zan saurare shi amma kai ka san yanda muke da kai dole ne in ka tambaye ni zan ga yawa wato babban abin da yake faruwa har yasa na baro Adamawa na taho nan Kano na tsinci kaina ne a cikin soyayya wanda ka san Hausa suka ce wai kyan soyayya so a so wana kai to ni sai nayi gamo da ni nake so amma ba a so wanda nayi iya kokari na wajen bayyana wa wacce nake so soyayya ta ta fahimce ni ba wai bata fahimce ni amma akasin da aka samu shine ya za a yi ta kafi soyayya nayi iya kokari na abun yaki to daga ƙarshe sai na fahimci rayuwa ta tana cikin matsalolin hali naga ba zan iya ci gaba da zama ina kallanta soyayyan ta na dada karuwa a cikin zuciyata kuma ba tare da ta amince min ba kawai shi yasa ne yanke shawarar tattaro in dawo Kano in har na samu relief sai in koma in kuma ban samu ba sai mu ci gaba da zaman mu din naji abin da kace bari in gyara mazancan ka kai yanke shawarar ka taho garin Kano amma ba guri da ba ina san ba guri da ka taho ba saboda kin yaushe nake faman ka so baka zo ba kuma shine dalilin da yasa nace bazan taba zuwa garin Adama ba mutakar niwa baka taba zuwa garin to kai baka ji abinda Hausawa wai kuka na kuke faɗa ba na'am wai dalilin ka za ka dangare ke shan ruwan kasko ko ba haka haka ne na ji dalilin ka kuma ni a guri na wannan bai isa dalili da ya kamata a ce ka baro garin ka dan shi ka to garin Kano ba ina nufin tun gabanin ba yau ba tun lokacin da muka yi makaranta ni da kai na san ka mutum ne kai wanda wato baya taba karaya baya give up baya karaya na san ka to amma sai ne mamakin yadda akai ka bari mace wato fara kasar zuciyarka wai akan wata soyayya haba hukiya haba salif sai ka ce ba salim din da na sani ba to ina mai maka wani albishir amma kafin albishir din ina mai tabbatar maka abinda nake so in ce shine ka dau kafa ka koma garin Adamawa kaje ka karbi soyayya ka matsoraci baya taba zama gwani ni na san ka na san waye kai dan haka kamar yanda nace ka dauka fa ka koma garin Adamawa zan biyo ka zan zo garin Adama insha Allah tunda daman abin da ya hana ni zuwa kai ne to yanzu kuma gashi ka zo garin Kano ni ma zan dauka fa zan so kuma albishir din da nace zan maka shine gwagwarmayar tare zamar kai to amma kai ka san yanda muke tun a makaranta baka taba zuwa min da wani magana na ce maka ba haka ba to ko don wannan dole ne consider zan yi kokari kuma kamar yanda ka faɗa na ji dadin bayanin ka wajen kwarin gwiwa da ka same zan yi kokari in koma to shikenan immediately in naje kuma za mu yi waya to shikenan sannan kuma fa haka manta na'am shi cin tuwon kishiya Ramakore. Ya dai ba sanu mu da mutumi da. Shikenan. Bayan dawowa ta, nazo kuma na ci gaba da kallon ki. Abu yana so ya sake komawa sabo. A nan ne mahaifiyata ta sake yanke hukunci na biyu a kaina.
cewa lallai dole sai na koma kauye wajen kanwanta bi ma'ana ya pendo na kenan to bayan zuwa na kauye ban wuce kwana biyu da zuwa ba kwatsam sai gaki naji babu dadi to amma hakan ya sa na saki wani tunani cewa lallai akwai abin da Allah yake nufi a tsakani na dake tunda har ya saki hada mu a karo na biyu Salim a lokacin can duk abin da nake ban san ma ina yi ba dan Allah ka yi hakuri komai ya wuce to amma ba wannan ba ma ko da mun daidaita dake a yanzu mahaifiyata ta ce ba zan aure ki ba saboda haka kin ga bakin alƙalami ya riga da ya bushe kawai ki banni yanzu dai tunda dai komai ya wuce ni da kai zamu je mu shawo kan umma in Allah ya yarda za ta fahimce mu tunda dai haka kika ce sai mu jaraba amma dai na san abu ne mai wuya mun yi sa'a shikenan